gyara zama uwan bamba da mai daraja, zaki mai haƙuri. Barista Musa mai silarai ya daɗe, Ka saba da maza, 'yan badaga bijimi. gyara zama uwan bamba da mai daraja, zaki mai haƙuri. Barista Musa mai silarai ya daɗe, ka saba da maza, kai ne wambai rabbi ya zaɓe ka, 'yan badaga bijimi. Gyara zama bamba da mai daraja, zaki mai haƙuri. Barista Musa mai silarai ya daɗe, Ka saba da maza, kai ne wambai rabbi ya zaɓe ka, 'yan badaga bijimi. Gyara zama bamba da mai daraja, zaki mai haƙuri. Barista Musa mai silarai ya daɗe, ka saba da maza, kai ne wambai rabbi ya zaɓe ka, 'yan badaga bijimi. Maliku sarki jalla gwanin kudura, kai ke yarda kaso, hasken rana sai ka alamance, ko da za ta faso. Mai mulkin ƙasar mai Allah, ka yarda amin ya iso, gana a fadar wamban nan na bade, na isha cunkoso. Barista Musa mai tarin jama'a, shi ne rabbi ya so, ga wamban bada yayi da nan sitira, ko koki ko kuso. Rabbi salati kai wa Rasulallah, wanda ka bawa kaso, aha idan ka rike shi a harkar ka, ba ka yi ba zilimi. Gyara zama bamba da mai daraja, zaki mai haƙuri. Barista Musa mai silarai ya daɗe, Ka saba da maza, kai ne wambai rabbi ya zaɓe ka, 'yan badaga bijimi. salamu alaikum wamban mu na bade, ga wani ɗan guziri, tunda na ganka cikin alfarman nan, na sa ranka tare. Albishiri da toni zan yi ma aka ce mini gora fari, ka zama bai wannan labarin, yau ya zaga gari. Da jin haka nima na ɗauko mota, a jikina har da bari, zan maka baitocin ga na soyayya, idan an bani guri. Mai girma wamban da Allah ya sa, ana isu ko da wuri, wambai dan wambai haka daidai ne, na kau da gumi. Gyara zama bamba da mai daraja, zaki mai haƙuri. Barista Musa mai silarai ya daɗe, Ka saba da maza, kai ne wambai rabbi ya zaɓe ka, 'yan badaga bijimi. sinadarin haɗa ƙarfe jan zakin nan ya amsa tama. Barista Musa mai sila ya saba yi wa mutum hidima, an sanya ƙwaryar nan bisa gurbinta, ta kyawu na zama, ga wambai na garin bada mai jama'a, yara ku gyara zama. Ka san doka ta san ka, kamar kwangi da zuma, adalcin ka yana burge jama'a, gwarzo mai azama. Kowa na ka yake wambai na bade, dan baka haɗama, duka gari kowa na yin murna, babba zuwa ƙarami. Gyara zama bamba da mai daraja, zaki mai haƙuri. Barista Musa mai silarai ya daɗe, Ka saba da maza, kai ne wambai rabbi ya zaɓe ka, 'yan badaga bijimi. wannan tauraron yau ya haska rana har da dare, ga jama'a sun zo taron murna, kamar ɗaurin aure. Barista Musa ne wambai na bade, maki yana ta gware, gaba salamin baya salamin wambai Allah ya tsare. Wambai dan wambai mai dattaku, ka wuce masu kure, zauna daidai Allah ya yarda, waye za ya tare. Aga Sulaimanu mamma murna, yau barka da dare, ƙaryar su suka bayan mai nasara, dan ka shafa hami. Gyara zama bamba da mai daraja, zaki mai haƙuri. Barista Musa mai silarai ya daɗe, Ka saba da maza, kai ne wambai rabbi ya zaɓe ka, 'yan badaga bijimi. sirna ko kake mai tafiyar sa'a, wambai mai jama'a, na Ahmadu ka fi gaban ayi maraini, ko zance na ba'a. Kaya adan alkyabbar zamani, yau ka kira sa'a, mai rawanin adalci fuskarsa, ko yaushe fara'a. Barista Musa mai sila an shaida, kwai kyawun ɗabi'a, yau an sashi a babban mizani, gwarzo mai kana'a. Jikan yarima ka kuma ke magana,
ga masanin shari'a a gane Suleiman Majija Musa Kwaya sai na ta da zumi. Gyara zama wambamba da mai daraja zaki mai haƙuri barista Musa mai salarai ya daɗe. Ka saba da maza Kai ne wambai raddi ya zaɓe ka ɗan bada ka bijimi. Sakatare Tudu Yobe State Council ya yi riko kujiya idan jin kai na mutane yan yobe sai Allah ya biya. Darakta Civil Litigation ma ya yi riko kujiya Ministry of Justice Yobe State gwarzo bai gajiya. Barista Musa ya yi botu sakatare banki gun ajiya Yobe State Microfinance ce kafshi ne na ɗaya. Shugaban sakatare ya NDI silan ba ta ɗaya. Special advisor ne na sanad Farazdan ga bujimi. Gyara zama wambamba da mai daraja zaki mai haƙuri barista Musa mai salarai ya daɗe. Ka saba da maza Kai ne wambai raddi ya zaɓe ka ɗan bada ka bijimi. kundi fari mai farar aniya kenan Suleiman mai haƙuri in har ka ko babban taro sai an baka guri. Na barista Musa wambai na bade gwarzo mai haƙuri na Malam Abdulhadi dan Umar jigo mai nazari. Ga shugaban yan boko ya sauka da sarkin haƙuri ga na kadai nasara ya same ta dole mu gyara shiri. Jagora na siyasar yan yobe baya bata guri baban dadi sai na gaida ka dan ka amsa da ni. Gyara zama wambamba da mai daraja zaki mai haƙuri barista Musa mai salarai ya daɗe. Ka saba da maza Kai ne wambai raddi ya zaɓe ka ɗan bada ka bijimi. Alhaji Hassan Gamba nake magana mai kima da yawa in garma kuwa ba shi da lalace nai barka da zuwa. Yarima Salamu tashi mun gashe shi mai jama'a da yawa na ga Yarima ka kuma zan aiki dole na taka rawa. Sai hadari ya haɗa ake tsaron za a zubar da ruwa kane ga hajji ya mai ramu ya dace kaman barka da zuwa. Baban hajji ya Amina Madalla wambai mai nutsuwa wanda yake burin ya ga bayanka sai ya zubi da gumi. Gyara zama wambamba da mai daraja zaki mai haƙuri barista Musa mai salarai ya daɗe. Ka saba da maza Kai ne wambai raddi ya zaɓe ka ɗan bada ka bijimi. maji daɗin bata zan maka oyoyo idan jiki da jini kanin wambai kenan ga ɗan dodo yayi rawa ta gani. Na ga Imamuddin mai sila jigo yayi na rawani Umar wambai sai na sawo shi dan bai bata wani. Garba mai sila na yaba halinka mai tari na sani ga mata wallan bata uban gayya tilas in yi tuni. Daktari malawan ne in gama na yi yabo ga wani yayan barista Alasan barka kafin mai hatami. Gyara zama wambamba da mai daraja zaki mai haƙuri barista Musa mai salarai ya daɗe. Ka saba da maza Kai ne wambai raddi ya zaɓe ka ɗan bada ka bijimi. barista Musa mai sila gashe ka saraki a baka guri yan bada kowa yau na yin murna an yi gaman katare. Kun ji na injiniya Abdullahi Muhammadu masu gari iyayen Sa'adatu dole mu gashe ka kayi shiga ta kwari. Barista Musa mata na buɗa suna ta ayyiri an yi naɗi daidai bisa cancanta yau kai ne da guri. Zamani ya riske abin a faɗi kowa ya haƙuri duk wani mai burin ya ga bayanka kai ka sha zakami. Gyara zama wambamba da mai daraja zaki mai haƙuri barista Musa mai salarai ya daɗe. Ka saba da maza Kai ne wambai raddi ya zaɓe ka ɗan bada ka bijimi. Nasar daunan bada za mu bi bayanka yau kai ne da ƙasa. Ahmadu ɗana lawan mutumin kirki wai ko baya kusa. Shugaban majalisar dattawa
ka gona a bisa gatan mai martaba sarki na bade shuka muka dasa Alhaji Abubakar Umar Rasulai man ka kama kasa ana ga tufa a idanuna ni kam ban daukar ga wasa al'ummar badana jin daɗin ka yan nesa da kusa mai kushe mana kai sarki namiji sai mun tada sini gyara zama wamban gwada mai daraja zaki mai haƙuri barista Musa mai salarai ya daɗe ka saba da maza kai ne wambai rabbi ya zaɓe ka yan bada ka bijimi daga gari gasa ne wambai na bade mai kyawun asali angon Aisha sai dai madalla ka more da hali angon Fatima dole mu gashe ka sannu uba da kali baban Ibrahim abba gun Zainab da Maryama yan asali yaya na Sa'adatu mai tsoron Allah kai kama da wali na Abdullahi Yusuf dan gashuwa gudawa ne su fule ko aki ko an so tun ku zace ke samar da kuli garya shi kowa ya take ka sai gane da duri barista Musa mai salarai ya daɗe ka saba da maza kai ne wambai rabbi ya zaɓe ka yan bada ka bijimi ina Sa'adatu kun ji gwanar kirki mai sanyin hidima darwan bai kanwar wambai kezi mai tarin azama ko da ganin ki na gane ba shakka da wambai kunyi kama da hajiya da gwana amsa ga sunanta kuma da hajiya gambo kanwar wambai kabinta nan ita ma autar wambai kanwar wambaila didi tana hidima bakura dan gata ne gun wambai da babawo karami gyara zama wamban gwada mai daraja zaki mai haƙuri barista Musa mai salarai ya daɗe ka saba da maza kai ne wambai rabbi ya zaɓe ka yan bada ka bijimi ina asu ki gani gidan wambai dan Allah ka fito mai shawarar wambai ka faɗa masa ga sako in ya fito dan autan wambai kanan wambai wazirin gari ka fito Imamuddin Umar wambai namu ina kuke ku fito garba mai sila kowa ya kushe shi tabbas zai rikito za ku yi min kyautar girma domin wambai in na fito ni Ismail Sani uban bulki na kewa kar ku fito mai kaunar wambai ya taho ya gwadan babba zuwa karami gyara zama wamban gwada mai daraja zaki mai haƙuri barista Musa mai salarai ya daɗe ka saba da maza kai ne wambai rabbi ya zaɓe ka yan bada ka bijimi gyara zama wamban da mai daraja zaki mai haƙuri barista Musa mai silarar ya daɗe ka saba da maza kai ne wambai rabbi ya zaɓe ka yan bada ga bijimi gyara zama wamban gwada mai daraja zaki mai haƙuri barista Musa mai salarai ya daɗe ka saba da maza kai ne wambai rabbi ya zaɓe ka yan bada ka bijimi gyara zama wamban gwada mai daraja zaki mai haƙuri barista Musa mai salarai ya daɗe ka saba da maza kai ne wambai rabbi ya zaɓe ka yan bada ka bijimi